kun san shi yasa malamin mu Mala Abubakar Gumi Allah ya ji kansa da rahama yake cewa ashabban manzon Allah akwai Umari akwai Bakari shi Mala Abubakar Gumi yace shi Bakari ne amma su Isma'il Sheikh Isma'il Idris su ne Umari su masu zafi ne to yanzu arewa wani irin malamai take so umarawa take so yanzu arewa ba ta bukatar malamai masu taushi taushi dole ne malamai su fito su tsananta sai an samu tsaro sai an daina kashe bayin Allah sai an daina garkuwa da mutane na fata ana fahimta in ba haka ba abu ne wanda ake tsammanin za a daina kwana biyu ko uku ba ha ka kaddara kamar yadda wani marubuci ya rubuta dazunna ake karanta mun wani rubutu da wani ina tsammanin tsohon mai bawa Abdulsalam shawara akan harkar yada labarai yayi rubutu yake cewa yanzu idan wannan gwamnatin ta tafi in wani ya zo wata gwamnatin ta zo in ba yar arewa ba ce misali yanzu ne a lokacin ne manyan arewa da malamai da waye za su fito su yi magana akan a yi musu wani abu ha a lokacin idan aka ki kula ku akan harkar tsaro abin ya ci gaba kuna da bakin magana za ta tambaye ku da me yasa ba ku yi magana ba da ake yi kuka yi shiru ku dauki abin da ba ku bane kuke mulki sai aka samu matsalar tsaro sai kuka tsananta kuka yi ta tsinewa wanda yake mulki an yi haka ko ba a yi ba to yanzu sai aka zo mulkin gwamnatin na hannunku tsaron ya dada rikirkicewa sai kuka ja bakinku kuka yi shiru ba ku ce komai ba to yanzu idan wani ya zo in kuka bude baki kuka yi magana mai sunan wannan maganar munafinci ce so da ka yanzu malamai in dai suna tsoron Allah to su wakilci Allah su tuna wa masu mulki cewa a wajen Allah kashe mutum daya daidai yake da kashe duniya Qur'ani ne ya faɗa haka so da ka suwar kilci Allah su dinga gaya wa masu mulki haka na fata ana fahimta ko kuma su wakilci talakan nan da ya musu biyayya lokacin da suka ce a fito a yi zaɓe ya bi su to su wakilce shi su gaya wa masu mulki waɗanda muka ce su zaɓe ku suka zaɓe ku yanzu fa ga halin da suke ciki in ba ku sani ba kuma ni a waje na ban ce ka ɗauki ra'ayina ba ni a wajena wallahi in ka ce shugabannin ai sun san duk abin da yake faruwa zagin su kai saboda ka nuna gajiya wasu ta fito fili kenan sun sani sun ƙi yin komai in ka ce ba su sani ba nan bala'in ya fi yawa don wanda bai san ana kashe talakawansa ba to bai cancanci zama shugaba ba ku gaya wa kanku gaskiya in kuna so in ba kwa so ku je ku yi ta munafincinku abin zai zo ya ci ku Allah ya sa mu dace saboda haka sai Umar ya ce wa manzon Allah mata da yara sun yi bacci sai manzon Allah ya fito bari in tambaye ka da manzon Allah da Umar wane ne shugaba na san ka yadda manzon Allah ne shugaba ko sai aka jinkirta sallah in ba a tunatar da shugaba sai Umar ya yi shiru amma sai je ya tunatar da shi shi kuma bai ji haushi ya ce kai dan kankanin nan Umar ni za ka ci ka sai yanzu abin da yake damun shugabanninmu da masu rai ya cewa suna son su kenan wai ba dama a gaya musu ana kashe mutane wai idan an gaya musu wai an yi laifi to shikenan ku bari tarihi zai zo ya faɗa tarihi baya zaluntan kowa wallahi
duk abin da kai hadda cewa tarihi yake yi sai bayan ka zo ai ta fada domin a lokacin in ba mulkin a hannunka munafikan ba sa nan waɗanda za su zo su dinga ziga ka a gabanka ba sa nan waɗanda in za su gaya maka a gabanka sai su dinga yin kwane-kwane duk ba sa nan ba ruwansu da kai a lokacin to a lokacin tarihi sai bayyana gaskiyar abin da ya faru cewa a lokacin mulkin ka ga abin da ya faru so da haka muna fata masu bawa shugabanni shawara a ƙasar nan lokacin da suka kulla kofa daga su sai su to su gaya musu gaskiya cewa ƙasar nan ba za ta tafi a haka ba wallahi ba inda za ta je a haka durkushewa za ta yi in ta ci gaba da tafiya a haka musamman arewa idan aka gama kacaccala ku in kuka yi shiru aka gama kacaccala ku ku sani ba dole bane a zauna kuma tare da ku ba dole bane a zauna da tare da ku bayan an gama kacaccala ku ana gama kacaccala na arewa to waɗansu za su ce to su fa ba su zauna da marasa amfani ba a lokacin sai ku je ku ci kanku Allah ya tsare Allah ya gyara mana kasar mu to shikenan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito